Assalamu alaikum. Wai duniya ta taɓa kanta cikin wannan hali na global energy crisis sanadiyar yaƙi da aka gwabza tsakanin Iran, Israel da USA wato Amurka kenan. Duniya ta taɓa kanta banda wannan da aka yi wanda duniya ta tsinci kanta cikin global energy crisis wato matsala na man fetur wanda ya fara affecting din tattalin arziki wanda aka matsa wa Donald Trump aka matsa mai pressure ta inda zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. Pressure ce ta masa yawa daga Europe, daga Asia, daga sauransu, wanda duniya ta tsinci kanta ba karamin effect ya sa kan tattalin arziki na duniya. Wannan wato mashiga na Hormuz a karfe wato na shi yasa ita kasar Iran a lokacin ma da aka yi wannan sulhu na jiya wato suna da korafi akan inda Iran ta yadda da har ta bar wannan mashiga na Hormuz wato wani madafa ne na kasar Iran. To duniya ta kanta cikin irin wannan hali kuwa, wanda yake wannan ansa da zamu bayar zai bada ansoshi ga wasu abubuwa tambayoyin ku daban-daban. Misali akwai wanda suke tambaya suke cewa da gaske ne ko kuma a wato yaƙi kala nawa aka yi tsakanin kasashen Laraba da Isra'il, kuma a yaƙunan da aka yi me yasa har yanzu an kasa murƙushe kasar Isra'il duk da an yaƙi kala-kala har yanzu an kasa. Me dalili? Akwai wanda ya turo mana tambayan jiya, dogon tambaya. To wannan ansa da zamu bayar za mu tattabo waɗannan wurare, zamu bada ansa da muka tafi a gurguje. Wato duniya ta taɓa shiga cikin wannan hali na energy crisis ba da bayan wannan na rufe mashiga na Hormuz. A wannan lokaci 1973 ne wato 1973 a lokacin da aka yi yakin Yom Kippur War tsakanin gamayyar kasashen Laraba da kasar Isra'il. A lokacin da kasashen Larabawa abin da ya shafi Iraki, Syria, Saudi Arabia, Egypt, Jordan da sauransu suka afkawa kasar wato Isra'il. Dalilin afka mata shine su kwato yankuna da kasar Isra'il ta kwace masu a wani yaki da aka yi a 1967 wanda ake cewa da 6-day war wato yakin kwana shida. A cikin kwana shida Isra'il ta mamaye wurare na wannan kasashe, ta mamaye Sinai Peninsula wato wani tsibiri na Egypt, ta mamaye wani wuri a Jordan, ta mamaye Golan Heights a Syria, ta mamaye East Jerusalem na Palestine da sauransu da ta mamaye. To shine kasashen Laraba suka haɗa kai suka ma Isra'il bazata, shi ake cewa Yom Kippur War. Yom Kippur wato wani kalma ne wanda yake nufin wani wata ne a ƙasar Isra'il wanda suke azumi wanda yake kuma yazo daidai da watan Ramadan. So ana kiran shi Yom Kippur War, ana kiran shi Ramadan War, ana kiran shi da October War. To wannan abin da ya a wannan yaki din kasar Saudi Arabia ta taka rawa. Ina yawan ga muku hankali za ku fahimci rawar da kasar Saudi Arabia ta taka wajen kwato yancin Larabawa da kasar Palestine. Ina yawan faɗa a hankali duk zan zayyano muku, ban yi komai ba akan rawar da Saudi Arabia ta taka. To mun zo a wannan tambayoyin ku still za mu zo wannan wuri. Kasar Saudi Arabia ta taka rawa wajen cin nasarar wannan yakin 1973 din. Abin da ta yi shine a lokacin nan ana tsaka da yaki, kasar Amurka ta rika ba wa kasar Isra'il man fetur don ta ci gaba da yakan kasar Larabawa. A lokacin ita kuma Saudiya ita cike da karfin man fetur, kuma har yanzu dama ita ce in kuka je kuka duba tarihi statistic na supply na man fetur da kafin a kafa OPEC ma. To a lokacin da Saudiya ta jagoranci kasashen Larabawa a matsayinta na shugabanci, ta tsaida man fetur, ta kakaba wa Amurka takunkumin man fetur. Wannan abu ya zama maku bakwai. A Saudi Arabia ta taba kakaba wa Amurka takunkumin man fetur kamar yadda Amurka take kakabawa Saudi Arabia ta kakabawa America takunkumin man fetur a 1973. ta daina saidawa America da mai, ta jagoranci kasashen Laraba suka daina saida mata da mai. Saudi Arabia ta take pumping 25% na man duniya a kasuwan duniya, ta dakile ta daina saidawa Amurka ta shiga cikin wani hali, duniya ya shiga cikin wani hali wanda halin da duniya shiga ciki a wannan lokaci ya fi halin da duniya ta shiga ciki a wannan lokacin da aka rufe mashiga na Hormuz. To kun ga kenan an taba shiga cikin wannan hali wanda Saudi Arabia sai tun a 1973 sai a 1974 ta dage takunkumin nan bayan America ta ji jiki. America ba ta taba jin jiki ba a harka na man fetur sai lokacin da Saudi Arabia ta kakaba mata wato takunkumin man fetur Saudi Arabia. Sannan
gudunmawar da ta bayar kenan, ba da bayan sojoji ne ta tura a gamayyar sojoji da za su yaki kasar Isra'il, sannan ita kuma ta yi weaponizing din oil, shi ake cewa da weaponization of oil wanda Saudi Arabia ta yi. Saudi Arabia za ta yi yakanka ta hanyoyi daban-daban, za ta yi yakanka ta oil, za ta yi yakanka ta diplomasiya, za ta yi yakanka ta hanyoyi daban-daban. Abin da ta yi wa kasar Amurka kenan, aka shiga wani hali, Amurka ta shiga wani hali, duniya ta shiga wani hali, har sai da Amurka ta janye takunkumin man fetur wa kasar Amerika a wani lokaci, sannan aka dan samu sararawa, kamar yadda kuma za a samu sararawa a wannan wato sulhu da aka ci ajiya. To wannan abu da ke faruwa kenan, wanda yake a wani lokaci, abin da na ga muku abin da ya jawo wannan yaƙi 1967 yaƙin kwana 6 shi ya jawo a ƙasar Isra'il ta mamaye wurare wanda su kuma ƙasashen Laraba suka haɗa kai. Wato ƙasashen Laraba da suka gwagwarmaya wajen yaƙi da ƙasar Isra'il su ne ƙasar Egypt, wanda ita ce a lokacin take jagoranta da wanda ke akwai 1948 yaƙin 1948. Saudiya ta ba da sojojinta, Egypt sun ba da sojojinsu, Syria sun ba da sojojinsu, Iraki sun ba da sojojinsu, Lebanon sun ba da su, Jordan sun ba da sojojinsu suka yaƙi ƙasar Isra'ila a 1948. Haka a 1967 wannan ƙasashe da Nazir duk sun ba da sojojinsu suka yaƙi ƙasar Isra'il. Haka a 1973 wannan ƙasashe da ba da lallasa ba sun ba da sojojinsu suka yaƙi ƙasar Isra'il, wanda ita Saudi Arabia ba da bayan sojoji kuma ita take pumping kuɗi dan a ci gaba da yaƙi, ita kuma take pumping mai, ita kuma ta yi weaponizing din mai a 1973 din, ta kakaba wa Amurka takunkumi na man fetur Saudi Arabia. So akwai abubuwa da yawa wanda yake ya kamata ku sani akan irin wannan abubuwa, wanda yake kuma akwai yaƙi daban-daban. Banda wannan yaƙi ya ci gaba tsakanin Isra'il da ƙasashen Laraba da kuma ita ƙasar Palestine ita kanta. Akwai yaƙin ba da bayan yaƙin 1973, akwai yaƙin 1982 wanda yake ƙasar Isra'il da Lebanon, they call it the Lebanon War na farko. Akwai yaƙin 2006, they call it the Lebanon, the second Lebanon War. Akwai yaƙin 2009, the Gaza War, 2012, the Gaza War, 2016, the Gaza War, 2023, the Gaza War shine wannan na ƙarshe wanda kuka gani. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake wato ita Isra'il tana samun goyon baya sosai daga ƙasar Isra'il, daga ƙasar Amurka, shi yasa har yanzu aka kasa ruguza ta a wannan yanki. Amma wani ƙasashe sun yi shi yasa yanzu suka dawo ta diplomasiya da kuma sauran hanyoyi. Amma an yi gwagwarmaya, an yi yaƙi a da sosai, an kashe Larabawa akan kare wannan yanki da kuke gani, kan kare ƙasar Palestine, an yaƙi kala-kala, an yaƙi ƙwarara guda 6 ban da sauran yaƙi da aka. Sannan tallafi da suka bara, na gaya muku hanyoyi daban-daban wanda Saudi Arabia ta bada tallafi, ta bada taimako wajen kare ƙasar Palestine, wajen kare ƙasar sauran ƙasashen Larabawa. A wani lokaci Isra'il ba ta zabtar wani ƙasa na Saudi Arabia, amma ita ta bada mai, ta bada kayan yaƙi, ta bada kuɗi, aka yaƙi Isra'il, aka kubutar da wannan wuri, sannan ta kakaba wa Amerika takunkumi, har sai da Amurka ta tilastawa Isra'il su fice daga Gaza, su fice daga Golan Heights, su fice daga Sinai Peninsula, su fice daga East Jerusalem a wani lokaci kafin Saudi Arabia ta janye takunkumin da ta sa Amurka. Akwai wani yaƙi ma na 1956 da Suez Canal War, a lokacin da Gamal Abdel Nasser ya nationalizing wato da Suez Canal, wannan zirin hanya na canal wanda Isra'il da Amurka da Faransa sauransu suka yaƙi wato Gamal Abdel Nasser. To duk wannan ita a wannan ɗin ma Saudi Arabia ta tallafa wa ƙasar Egypt dan a yaƙi Isra'il. To abin da ke faruwa kenan, wanda yake wannan lokaci an shiga wahalar mai a 1973 din da Yom Kippur War, wanda yake kusan irin ya mafi wannan wahalar da aka shiga na man fetur, energy crisis, a wannan yaƙi da aka yi na kwanan nan na mashigura na Hormuz. Wancan takunkumi aka sawa Amurka ita kanta mai sawa takunkumi, ita aka sawa takunkumi a wannan lokaci, wace ƙasa? Saudi Arabia.